A tsakiyar Indiya, inda wani tsauni ya kasance katanga tsakanin rayuwa da mutuwa, wannan mutumin ɗaya ya mayar da wahalhalinsa zuwa manufa mai ma'ana. Wannan shine Dashrath Manjhi daga wani ƙaramin ƙauye a Indiya. Mutanensa suna shan wahala saboda wannan tsaunin wanda yake sa su yi tafiyar kilomita 55 kafin su isa gari mafi kusa da su, inda suka yi samun asibitoci da makarantu wa yara da sauransu. Wata rana matar Dashrath ta yi haɗari kuma tana buƙatar taimakon gaggawa, amma tsaunin ya hana su wucewa akan lokaci, wanda hakan ya yi sanadin rasuwanta. Wannan ya saka Dashrath ya yi alƙawarin cewa zai buɗe hanya ta cikin wannan tsauni don babu wanda zai sake wahala kamar shi. A nan ne ya sayar da akuyoyin shi guda 3, sannan ya sai guduma da tsiri ya fara aiki. Ya ɗauki shekaru 22 yana gwabzawa da dutsen, daga shi sai kayan aikinsa. Mutanen ƙauyensu sun ce ba zai yiwu ba, sun yi dariya ga mafarkinsa, amma Dashrath Manjhi bai tsaya ba. A ƙarshe ya yi nasara. Dashrath ya sare hanya mai tsawon mita 110 a tsakiyar tsaunin. Ya rage tafiyar daga kilomita 55 zuwa kilomita 15 kawai. Dashrath Manjhi yana cewa idan kana da ƙwarin gwiwa babu abin da ba zai yiwu ba. Dashrath Manjhi ya tabbatar da cewa jarumtar mutum ɗaya na iya canza duniya.